Wazo mu ɗan Profesa, ‘yan Barna ga Profesa. Baba Gana ƙwararre ne, Baba Gana jurarre ne, kuma ɗan amana ne, mai kishin mutane ne. Profesa gwarzo ne, za ya ɗora aiki kan aikin jarumin mu Kashim Shettima. Jama'ar mu wannan sabo ne daga jarumin da fiti gwamna Usman Mamman Dirkwa, jarumin da baya bambanci kuma baya munafunci, jarumin mu baya zalunci. Shi ya tabiya wannan waƙar ta Profesa sabon gwamna. Sabon gwamna Profesa Baba Gana ne. Barna sai Profesa Baba Gana Umar Zulum Zali bai fita da wasa ba. Barna sai Profesa Baba Gana Umar Zulum Zali bai fita da wasa ba. Ni da fari na san Ubangiji Jalla mai rabon mulki, ya ce Jalal kai mun gudunmawa ka taimake ni zan aiki. Baituka na shirya zan yowa baba mai halin kirki, gidanmu Baba Gana Umara ba ragon mutum ne ba. Barna sai Profesa Baba Gana Umar Zulum Zali bai fito da wasa ba. Rabbi ƙara tsira da ɗaukaka ga wanda babu tamkarsa. Ɗan Amina ɗan Abdullahi na Aisha mijin Hafsa, Ali haɗa da sahabbansa mata da ‘ya'yansa. Bai isa su rabbi ta baraka sa ba za mu faɗi zaɓe ba. Barna sai Profesa Baba Gana Umar Zulum Zali bai fito da wasa ba. Al'umma ta Barna gabaki ɗaya ku zo ku je ni ga ‘yarku. Mace nake rera baituka ga jarumi masoyinku, wanda za ya gaji kujerar Kashim Shettima gwarzonku. Baba Gana Profesa Umar ba zai saka mu wayo ba. Barna sai Profesa Baba Gana Umar Zulum Zali bai fito da wasa ba. Jarumi na Kashim Shettima Baba Gana a gaishe ka. Kai taka kai ta ɗan yaro ka bige magautanka. Gwamnatin jihar Borno kai ne za mu bawa ba shakka. Jam'iyyar mu APC tsintsiya ta share datti ba wai